tanadin na bokin gaba idan ka zo za su zamu kamar gida ne shirin. Shirin rabbi ne idan ka fito zagane, kowa tamkar abin zato ne saifullahi lazimu. Ko da fushi kai zagane tamkar abin zato ne saifullahi lazimun. Ko da fushi kai zagane tamkar abin zato ne saifullahi lazimun. Ko da fushi kai zagane tamkar abin zato ne saifullahi lazimun. Cikar nirinda alamu bajjalin ang nanatabata. Cikin bayana adabu yang abarinta, cikin bayana adabu